Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode daga bangaren gurmada daga hannun kamugani babu manfaɗi daga bangaren gurmada da gurmada ai daga bangaren jami'u daga hannunta jara da abuta daga hannun sa'a Thank you.